Akwai shanta a can da mota ta daya karshe eh akwai shantoci eh sun fara zuwa ko ta biyu tai Okay, that's Baka. Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sa ku tada iyalan ku lafiya. Assalamu alaikum. To Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sa ku tada iyalan ku lafiya. Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sa ku tada iyalan ku lafiya. Kuna lafiya? To Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sa ku tada iyalan ku lafiya. Assalamu alaikum. To Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sa ku tada iyalan ku lafiya. ها ايش المشكلة؟ ما في مشكلة. طيب. ياي. السلام عليكم.
Allah ya sauke ku lafiya. Amin. Allah ya sa ku tada iyalan ku lafiya. Yau masha Allah. جزاك الله خير جزاك الله خير يا الله فيها معنا جه متمتهي شكرا محمد ها الله يديك العافيه شكرا مجي تصاوا هيا سلام عليكم ايه وجه ما جزاك الله خير انت كمان شكرا طيب خلاص جاهز طيب الحمد لله رب العالمين Thank you.